Assalamu alaikum wa rahmatullah. Cikin ikon Allah, gwamnatin jihar Katsina ta sanya ranar tattaunawa da tsiye zuwa ga shahararren mai ɓatar da mutanen nan wato Yahaya Masussuka, wanda yake ikirarin Alƙur'ani kaɗai yake bi, inda yake kore hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Yana mai sukan hadisan, yana mai kawo shirme da fagamniya a cikin addini. Malamai da yawa sun yi ta ƙoƙarin su ga sun zauna da shi domin a tattaunawa ta ilimi, saboda wannan aƙida da yake kai aƙida ta ƙala ƙato ta 'yan tatsine, aƙida ce wacce take ba ta musulunci ba, aƙida ce ta taimakawa arna maƙiya addinin musulunci wajen ruguza addinin musulunci. Domin idan aka ce wanda ya kawo Alƙur'ani bai yi bayani ba, to lallai akwai wauta da kuma manufa na rusa musulunci a cikin wannan ƙuduri. Amma kullum aka nemi ya zauna sai ya zille, idan ya kawo shubha aka ba shi amsa baya iya zuwa ya warware wannan abu da ya kawo, sai dai ya sake zillewa. Malamai da yawa irin su Sheikh Mazan Kwarai, irin su Asadu Sunna, Malam Lawan Trayom da dai sauransu suna ba shi amsa akan dukkanin shubuhohin da ya zo da su, amma baya iya waiwaye su ya tanka musu. Hasali ma da 'yan ɗarika ya je ya haɗa kai, ya ɗauki 'yan ɗarika suka tafi zuwa coci, ya yi wa 'yan ɗarika ritaya. Su kuma 'yan ɗarika inda aka ce ga wani maƙiyi ne na izala, to ba ruwansu, ko da maƙiyin hadisan annabi ne, ko da maƙiyin sahabban annabi sallama ne, za su haɗa kai da shi, saboda ahlus sunna su ne matsalansu, su ne suka takura musu, su ne suka hana su zo su ɓata addini, su mayar da addini tamkar addini na kiristoci, addinin rawa da waka, addinin maguzawa na bauta da tsafe-tsafe. Abun mamaki sai ga ƙungiyar 'yan daɗi arna Amnesty ta shigo ciki, inda take cewa za a tauye masa hakkin addini, ba tare da lura da cewa ya jima yana tauye wa musulmai hakkin addininsu ba, yana neman ya wargaza musu addini. Wannan yake gwada mana cewa dama wa waɗanda ba musulmai ba maƙiya addinin musulunci yake aiki, inda ta wallafa cewa ba ta buƙatan a yi wannan abu, domin wannan abu zai fito da tsaraicinsa ya gwada wa duniya haƙiƙanin waye ne shi, titiɓiri ne, gardi ne, jahili ne, mai ƙoƙarin ɓata addinin musulunci ne. Da wannan muke roƙon 'yan uwa musulmai da su sanya malaman jihar Katsina na Ahlus Sunna bisa addu'o'insu. Allah ya taimake su, Allah ya ba su nasara akan wannan zindiki, Allah ya sa ƙarshen ɗan tatsine masussuka ne ya zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.